jijiya. Haba ɗan saurayi ya kake so ka sai da ni ina tafiya. Ki taimaka min gimbiya in isar da sakon zuciya. To wai mene gaya mini ni sauri nake kajiya. Farko dai ina sallama gunki ya gimbiya, zancen gaskiya tuntunin ne dai ke shigen zuciya. Na rasa yanda zan yin gaya miki ne kijiya, daga tunani na gake yake na zauce ina shan wuya. Na amsa da amin bukata ta kai mun rukon gaskiya. Batin yau batun majiya kaunar ka tana cikin zuciya. Tabbas haka ne, so gamo na jini ne sakar zuciya, domin ya haɗa ni da mai alkunya mai faɗin gaskiya. Kai na yi dacin masoyi mai haƙurin zaman duniya, dan tsantsar da shi son kowa yin wanda ya yi tankiya. Kin daure mun zuciya ta kin shiga barko jijiya, kin gauraye mun ruwa da jini ki ce kafar tafiya. Ni dai raba ni da kai tamkar yaƙi na ɗaya, dan ka zamo ni na zama kai a cikin rai da zuciya.